Today is World Sickle Cell Day. Yau ne ranar cutar sikila na duniya. So ga abin da na zo muku da shi, amma kafin nan ku yi ƙoƙari ku kalli bidiyon nan har ƙarshe. Sa'annan ku yi reposting, ku yi sharing bidiyon nan ma sauran mutane su ma su gani su ji su amfana, saboda bayani ne mai matuƙar muhimmanci da zai iya taimaka ma rayuwar wani. Najeriya ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan masu ɗauke da cutar sikila a duniya baki ɗaya. Bincike ya nuna cewa kowace shekara a duniya ana haihuwar yara 300,000 ne masu ɗauke da cutar sikila. Amma kusan 100,000 zuwa 150,000 ana haihuwarsu ne a Najeriya. A Najeriya ma sun fi yawa a northern part of Nigeria, wato a north kenan yankinmu. Wato Allah yana ba mutane ilimi ne domin a yi amfani da shi. An Allah ya ba mutane ilimin gano yadda ake haihuwan yara masu ɗauke da cutar sikila, tare da kuma ilimin yadda za a yi a hana faruwa haka. Idan ka san ko kin san wasu waɗanda suke da yara masu cutar sikila, ku tambaye su, za su ba ku labari irin wahalan da su kansu iyayen suke sha da kuma wahalan da yaran suke sha. An ci waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. So ko da ku za ku iya jure irin wahalhalun da iyaye masu yara da ke da irin wannan matsalar ke fuskanta, yaran fa, ko kun san irin azabar da yaran da suke da irin wannan matsalar suke fuskanta, ko da yaushe cikin ciwo suke. In dai hannu baya musu ciwo to kafa na musu ciwo, in kafa baya musu ciwo to ƙugu na musu ciwo, ko da yaushe akwai abin da yake damun shi, ko shi dai aka barka da shi ina za ka sa ranka. So mafita a nan ita ce kowa ya je ya san genotype ɗin shi. Idan ka san genotype ɗinka, idan kika san genotype ɗinki, duk lokacin da kika ga wani, duk lokacin da ka ga wata wacce kake so, sai ka tabbatar kafin komai yayi nisa ka san genotype ɗinta, ita ma ta san genotype ɗinka. Idan abu ne da zai yi, wallahi alhamdu, sai ku je ku ci gaba da yi. Idan abu ne da ba zai yi ba, kowa ya kama gabansa. Idan kuma aka ci sa'a kai AA ne ko kuma ke AA ce, so ba matsala, za ku iya auren kowa, duk wanda kuke so za ku iya aura. Amma idan aka samu kai AS ne, wato kariya, sai ka tabbatar da cewa duk lokacin da ka haɗu da wani wanda ka ji kana so, ka tabbatar da cewa ka san genotype ɗin wannan mutumin kafin komai ya yi nisa. Saboda wasu sai an zo dab da aure, an gama komai, an yi duk abin da za a yi, sai a zo a ce bari a je a yi gwajin genotype. Irin haka abin sai ya zo da cakwakiya, saboda za ku ga kai zuciyanku zai ta ba ku aiku manta kawai dai ku yi auren ku, ba komai bane, menene. Sai an zo an yi auren, yaran sun fara zuwa, ba fata ake yi ba, an zo an samu masu matsala a cikinsu, sai a zo a ta da an sani, a zo a ta ganin laifin juna, a zama frustrated, a ta jin haushin juna al'udu. So maganin kar a yi, kar a soma. Yana da matuƙar muhimmanci kafin a yi aure, in fact ba kafin a yi aure, da an haɗu a san genotype ɗin juna. In abu ne da zai yi sai a ci gaba, in abu ne da ba zai yi ba a ba zuciya haƙuri, a je gaba, Allah ya haɗa kowa da rabon shi da daidai da shi. Allah ya sa mu dace.